Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim,
Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahimeen, Ya